أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin watan kaman mutum ya ga watan wata katanga ko katangar Ka'aba ko ginin Ka'aba ya ɗan ruso ya faɗo, wani katanga na Ka'aba ya ɗan ruso ya faɗo. Ga abin da Shaf Gani Annabalsi ya fassara cikin littafinsa Tadiru mujalladi na 2 shafi na 415 babi na 14 babi da yake magana akan fassarar mafarkin hajji da umra da Ka'aba da Hajar al-Aswad da maqama Ibrahim da Zamzam da abin da yake saduwa da su da kuma maganan layya da maganar wasu abubuwa wanda suke na kusanta Allah. Yake cewa idan kai mafarkin wani yanki na ɗakin Ka'aba kamar a ce misali katangarta ko wani yanki daga cikinta ya faɗo, wani khalifa ne wani sarki zai mutu daga cikin wannan yanki ko ƙasar da ake ciki. Ƙasar da mai mafarkin yake ciki, ganin Ka'aba a cikin mafarki bishara ne da alkhairi da kuma gabatowa ko watan gargaɗi daga wani zuwan shari da watan gargaɗi daga zai kema wani shari da aka yi watan nufinsa. Kamar idan mutum ya ga Ka'aba ta koma kamar ita ce gidansa, to lallai zai zama mai huɗuba mai hidima ga ainihin mazuwa watan ɗakin Ka'aba ɗin, kamar zai zama mai yawan kai mutane aikin hajji kenan, ko kuma zai zamanto mai yawan hidima ga wani sarki mai ɗaukaka kuma abin ɗaga murya a cikin mutane. Dai in ya ga Ka'aba tana da wani watan kamanni watan wanda yake baya da kyau, to lallai wannan babu alkhairi a cikin mafarkin nashi. Kamar mutum ya ga Ka'aba ta kwashi datti ta yayyage wannan ta rurrushe ko na makamancin wannan, to wannan gaskiya baya da kyau. Wanda ya ga kamar ɗakinsa Ka'aba ne, to lallai haƙiƙa sarki zai karɓe shi hannu biyu. Wasu suka ce duk wanda ya ga ya shiga Ka'aba fa insha Allah shi ya shige ta. Allah shi ke da sani akan wannan. Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.